Assalamu alaikum ƴan'uwa, barkanmu da sannunmu da sake saduwa da ku a yau a cikin wannan bidiyon. A ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. A yau a cikin wannan bidiyon muna ɗauke ne da yadda za ka haɗa kalan wannan hoton da ma kalan wannan yadda za ka haɗa mace da namiji a tsaye a gaban rigarsu kowanne da akwai sunan shi. To mu shiga cikin bidiyon domin ganin yadda ake yi. Da fari ka ɗauki wayarka sai ka shiga browser naka, in ka shiga browser sai ka yi searching Bing Images Creator. Bari mu rubuta. To bayan ka rubuta Bing Images Creator kamar haka sai ka danna kan shi, ka yi searching, ka nemo shi website ɗin. Bayan ka nemo zai kawo maka wannan fuskar Images Creator for Microsoft Designer. Ya kawo wannan fuskar sai ka danna wannan alamar na sama inda aka rubuta Images Creator for Microsoft. Kana danna kan shi sai ka jira zai buɗe. To dan uwa idan yanzu ne farkon zuwanka kar ka manta ka danna mun subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. To sai ka jira matsalar network ne zai buɗe maka. Bayan ya buɗe maka zai kawo ka wannan fuskar. In ya kawo wannan fuskar akwai prompt ɗin da ake amfani da shi ko kuma in ce rubutu da za ka rubuta ma AI ya baka kalan wancan hoton da ka gani na farkon bidiyon. To gashi yanzu mun riga da mun fesa shi rubutun. Bari yanzu zai searching. In ya gama searching shi ma zai buɗe mana. Kar ka manta da kai dai ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. To gashi ya gama creating ya bamu hoto guda 4 kamar yadda kuka gani. To gaskiya hotunan da AI ɗin nan yake bayarwa masu matuƙar burgewa ne amma sai ka iya rubuta prompt tukunnan zai baka kalan abin da kake so exactly ba tare da matsala ba. In baka iya ba ko da Hausa in ka iya rubutu za ka iya rubuta mishi da Hausa ya baka abin da kake so amma ka rubuta da Turanci ya fi inganci. To mun gode da kallon wannan bidiyon. Kar ka manta in baka danna subscribe ba ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Mun gode da kallon wannan bidiyo.